Ku yan makaranta ka ji wannan da kyau, idan kuna karanta wannan wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal, kafa 16 kamun mutum ya kwanta bacci, kullun mutum ya karanta, to in Allah yadda duk abinda Allah ya sa ya ji zai fahimta, kuma in Allah ya sa ya fahimta zai zo na mishi a zuciya. Wannan babban sirri ne, ko ka manta ma baka yi kana masallaci ko bayan sallah ba, ko a kwance ka tuna to kai wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal, insha Allah Allah zai zaunar da ilimin a cikin zuciyarka, kuma zaka zamanto mai fahimta gurgurdan iko insha Allah. Yara waɗanda ba za su iya ba, ana iya karanta musu a tofa musu, ko da wasa ka karanta ka tofa a kunnen yaro ko a bakinsa, to in Allah ya so ya yarda sai a ringa tambaye kawai me ake bayaran nan ne, ya iya magana da yawa ko ya iya hikima ko ya iya kaza, in Allah ya so ya yarda. Allah ya dace da mu.